Labarin TV, tasha mai nagarta, tashar da ke kawo muku labarin ƙasa da kuma kewaye, daga bisani ta ba ku daɗaɗɗen bidiyoyi wanda za su ku nishaɗi. Kada ku manta, idan wannan ne farkon ka shiga wannan tasha, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za a iso gare ku. Mun gode. Hotoro za ka kai ni kudin ki 70. Malam ya aiki. Alhamdulillah, godiya Allah ɗaya mun kai. Masha Allah, to Allah ya taimaka, Allah shi ne abin godiya. Ka gama ana kira na barin daga. Halo. Ɗawata ga nan zuwa gidan ki fa. Ba kina kawo kuma? Kawo ba. To, me zai tsara Allah ƙarasa da ni zuwa kawo. Ajiya ta kuɗin kuɗi ni ba na zuwa kawo. Jiya can nabi na an tiyara mi ne wanka a kwalbati. Gaba ɗaya hanyar sai ta mutu. To ba kuma tun da hanyar kawo ta mutu ba ka bi yanzu mu bi ta giginyu sai mu zagayo ta layin Abacha.